Assalamu alaikum. So zami meat pie ga flour ta nan. So bayan na zuba flour 1.5 cups sai na saka a fit of baking powder da salt, sai na sa dan kori kadan, sannan sai na saka magi. After na sa magi sai na tuttuya, sannan sai na dan saka butter. In baki da butter zaki iya using oil, sai na yi mixing din su. So bayan na yi mixing zaki iya fasa kwai, anan in baki san kwai sai ki kwaba flour dough din kun ga yadda yi. So bayan na gama sai na dauko pan dina sai na saka mixed meat, na dan saka oil kadan, na suya sama sai na dan zuba ruwa, na sa mix spices. So bayan ya dahu yadda ya kamata, sannan sai na yanka albasa, attarugu da tafarnuwa sai na saka da dankali, sannan sai na kwaba corn flour gashi nan sai na zuba na jujjuya sai na bari yayi. So sannan sai na fidda shi din meat pie ina, ba lalle sai da kwata ba. So na yi namu na da, sai na shafa milk a sama sai na gasa. Gashi nan kun ga yadda yake.